gabar gado. Wai yaushe zaman jahilci zai zo ƙarshe a garin nan. Wai a ce gaba ma za ka gaji. Kai wannan lamari bai na ba tun safe kana da labarin kawo farmata za ta kai birni yanzu Farmata za a kai da ita birni. kwarai kuwa Zaman garin da ya ƙare gari ne. Dama nan ita nake zuwa birnin nan. Dama nan ita nake baro birni in zo gari. In babana ya tambaye ni zan ta hutu. wallahi misali A ce maka ai mai ranka shi daɗe ai wannan mai dawai shine wanda bai son zaman lafiya